Warkajami. Inda aka ce gari ya waye, inda aka ce gari waye, shi ce na shiga gwagwarmaya. Yanzu gashi hanyar ma ta rabu. Ko da yake an ce inda tauraruwarka ta karkata, to kai kuma ka canza wuri. Idan ta yamma kai kai gabas. Bari mu gani. A keki can ni kuma da nan. Gabas zan yi wallahi. Inda aka ce safiya ta shi kina shiga bangaren gwagwarmaya. Abin da Allah ya bada aji. Aka rayuwar ta gida. Inda Hai, gaskiya wato ainihin ummi ina jin dadin zama da ke. Saboda yanayin gashi dai ga mu fes-fes da mu da gashi dai mu ba wata ba wani kudi bane da mu ba komai ba amma muna da wadatar zuci. Gaskiya ko da ana samun mata irin ku. Ha ba, ai mu da ta. To ya za a yi? Ai haka Allah ya ba mu haka zamu dogara da shi. Mun gode mai da ya ba mu. Wallahi. Mun gode wa Allah da yanda ya ba mu. Wallahi. Shi yasa nake jin dadin zama da ke. Wallahi. Da akwai abin da yake damuna. To. Gaskiya ba na jin dadin abin da kake yanzu kwanan nan. Sai ka je ka jira dare a waje sai wadar wani zubin ma fa sai nayi bacci kake shigowa gida kuma kaga bai dace da magainanci ba kai ani ummi ni bana so ki dinga daukar irin wannan kana gaskiya ni na fara gajiya wai to ummi banda abinki banda in ban fita na je na nema ba ummi ya zami dole fa wannan magana fa dole fa ki daina fasawa gaganta fa irin wannan magana ba ta da wani amfani dole sai na fita na je na samu da ni da ke wannan dagan in kika ga nayi wani lokacin aiki ne kin san yanayin aikin mu haba mai gida haba mai gida ai abun yayi yawa ne kin ga Allah shekara nawa muna fama a dan Allah yi hakuri da na biyo wannan gaskiya ya kamata ka canza kin ga ki hakuri da na biyo wa'annan mu'en gulmar ni kai mu ga ma ne wanka kai mu to shikenan mai gida barin dauka a kin ga ma bara ma in mutar da ki ba shi ma ha to shikenan bara in mutar da ki yau san kai kai Warkajami. Sandi da yaro. Yawwa. Ki tiba. Wai. Yaro wannan nawa nawa? Goma. La. Ha illa. Goma. Goma. To, ta zo gidan sauki. Billahi lazi. Goma goma. Eh goma goma. A to, da irin ku a garin da ake ta kukan yunwa. Wannan amma Allah ya kyauta goma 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 ya goma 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 da goma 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 ban dauka ba ko in ga na dauka da aka rufe eh ka dauka kai kakka mamre ni da ka gani saboda wanda dina ma na Allah yake ce mu. Goma dai goma. Wallahi ya kara. Goma goma. A kuzubi dai. Gana basa. Kai. Na gama. To. Kika aikin baban giwa fa. Yawwa. Yaro gashi. Gira aida ta dari kace. Eh? Ta dari kace. A'a, kace min goma ko? Eh goma goma. Nan na ci goma na baka goma. To kuma sai me? Saura ku ci ko dari zaka ba ni. A'a, dalas gani.
kai sakanni dan kudu uba kana kace min yalla ka samu hawan jini hankali da kwanci ka saka samu hawan jini kace min goma naira goma ko ina wannan na Allah me yake faruwa mazan bil din da ka tabi safi nake ne tambaye ka ne ni ba lissafi na tambaye ka ba me faru yaro mazan bil aura ta ci guda goma wannan rawa aurar sakaci harka ce ta lissafi dai har guda goma harka ce ta lissafi ka kare naira nono ce goma ce naira 100 kenan ina san tsada Allah dan gama lissafin nan in yaso in zamu gaisa tun da bamu dade ba ma te min ye goma naira goma guda goma naira ne goma da bashi goma kwandala kenan eh lalle harka ce ta lissafi bazan bi a lissafa to bashi kudin shi da rayuwar nan yanzu kace aure kwandala wallahi billahi la ilaha illallah wace min goma naira goma goma da ta goma bazan bi da bashi goma da naira goma saboda haka yanzu ba yaro kudin sa dan kutuma uba ka ga me gaskiya goma ka ci naira goma ka bashi kudin sa ba abinda zaka ga min ni bazan fahimce ka ba bazan bi sai da ba wani mizan bil ni na san ka ka san ni ko a bayar ka jaza to ka bashi kudin shi bashi kudin shi yaro ka jaza bashi wallahi lazi ce min ni ta ne ka bashi kudin sa zan ba sakani to bashi na sake ka bashi kuma da muke da kudi a garin nan eh bashi daya ban ma yadda da kai ba yaro ka jaza hankali na kwance zaka samu hawan jini mizan bilu eh me nake ji a cikin aljihunka ba komai ya ha illa me nake gani haka sharin aljanu aljanu billahi lazi sharin aljanu kace goma kace sharin aljanu ha aljihu kace ta fada riwar da kace ai ga ta nan har guzuri kai girma Allah da wannan ci goma ne ga ka buga da ta aljihun shi kai wannan ba ta ka bace ta wace ha yaro ya tsaya mana ta ta ni zakai magana da ni ai yaro kace ni zakai magana da ni mazan bidu sharin aljanu wallahi ba ruwan aljanu aljani me zai da aura bashi kudin shi ka san nayi ka san ni ce bin ye goma naira ka bashi kudin shi na ce ma wallahi kudin wai a takalmi ne ni ina da kudi dan a takalmi kake sa amma mizan bil harka ta lissafi okay a takalmi da costo a takalmi kake dauka kake sa kenan sai kuma a samu nan kai waye ne na Allah ne ko zaka fito haka Allah ka fito ummi baka video ummi kira ina ne ummi zaka fito haka kaga tafiya ta kuma ma zaka fito ka kwata Inna ilahu haba maryam
abin ya zama cin amana wannan wani irin rayuwa ne dama idan bana gida kina biyo miji na gida wallahi ummi zani na nazo dauka ban gani ba ha ba ummi ya zani Allah Maryam me ke ba kin san ba zai yiwu yau ni ba zan zama wallahi ina ba wallahi ina ba kare ni da zai ba zan ba cin amana ta ummi wannan wani rayuwa ce wallahi Allah wallahi na nazo dauka ne na wallahi yau ni da ke a gidanni har ya kinga ce mun me nake da miji me zan ga da mijin naki me yake da shi mijin ki ai kin san mijin na wallahi ya fi mijin wallahi mijin ka tambanza mai dan saurayi ai wallahi kin san ni kike ni me zan yi da mijin ki me yake da shi mijin na kin san ya fi mijin kaya na da zo dauka wani kaya na da zo dauka me zan yi da mijin ki me zan yi da mijin ki wallahi tsaka wallahi ya dai ka zo ka shi ka zo ka shi na zo a mana wani Zaki da Allah ya annabi zan dawo zaki da kida na kai na kare ka wallahi yau ni da na Allah kuma a gagan nan ke kuma ina da ga wallahi yau ni da na Allah a gagan nan saka da gidan nan ka same ni ba dai gidan nan ba ina daidai ka Warkajami Warkajami Warkajami